wallahi season 1 an kammala insha Allah. Mama. To alhamdulillah Jawahir season 1 yau an kammala shi. Yau shine dai karshe? Yayi yawa da end. Yayi? Yau shine da end ga darakta a jira mu season 2 insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Masha Allah. Ina Uncle Sase. Gani ne ma. To ga kyamara. Gashi ne kiyar tambayar su. Da sannan ku ya. Yau ne karshen. Assalamu alaikum. Yau ne muka kawo karshen. Jawahir. Season 1. The Sura end. season 2. Saura season. The end wanda kake Sannan kuma Uncle Sase ga 'ya'yansa nan. Mana sai mun. A zaman zo nan. Au dama uku ne 'ya'yan naka? A'a. Masha Allah. Habibullah. Kuɗi ne.